kabataan-bataan yun, kaya okay? Aba! Aba! Kaya kadubuhan na abon na lang, kaya kaya kulang anak ko ramai. Wan nak ada menyala yang kita bukan. Umba, tak ada kita. Dan lama lagi. Waalaikumsalam. Lama lagi. Waalaikumsalam. Ayah anu anu. Hai kuna lah ya. Kalau ya kecil. Allah nado ni mengani temukone. Ina so amunit dengkina yau yau ina. Sabu dasamu je syabi ne. Ina so jamu dengkina yang ju nanda gandera dari biar zuanera tubuh biar sambayan ijaz dami. Tu sih dia kerja tempat mai u. Kain dia muka gas kian, kasar. Tu sih dia. Ada kerja mana kalang kain dekat kau semua. Mana iring ganja mai mial di gahakan. Masih bah. Tuah, wanita kau kau semua. Ina so iring namu wana. Eh, panshara. Wana sih nak kau semua. Iren sa. Sih nak kau semua. Tu. Eh tu. Esplan sah mai kena. Dah kembali. Kasi bari na baka kaya zanje na kamorua ne chinga baya na keji busari bakiba. Okay. Bari na baka. Kaya na mo. Kaya kun dagga ya muni kuna ay kuna yang kaya Allah kaya kamili kaya se muni balai dakka. Kana ji ko baka ba. Kasi inde din gine ka zo kari shanta. Kap garin nan. Kap garin nan. Inde ka zo shago na shagon dan tala. Allah sharki. Inde ka ce ma dan tala. To dan ma kin daga shan anya maka tambaye shagon dan tala. Ana she wani bunan no bina. Eh. Akan nganya sini wani. Ko ya di ne iska ka kawo. He mun yanka ta ko iska ka kawo. Ka ce ma ka kai muni. Allah ka yanka sai muni balai da kai ba. Dinki kam ba ma ai. Ba ni moje. Za ma din. Ai nana kamar wanne. Za ga nan ba. Ka yan kai. To bari na jorde. Yawa ta za ga. Ya she ka ga bare dinki kai ne. Kai in ka kona kayan nan Qur'ani he nayi maganin ka. Eh? Kai ka wani. Ba. Ni Allah da ni da yara. Za ka. Ya din nan mai sokuwa ah na kace kace yawa isa dan mu ce kana ganin babula da ni ne kai na fadin sa to ba da ma bala an sa masa 16 wannan seasons din ku daina wasa da seasons yanzu ka duba seasons din nan ha ba kudin nan sai a hankali wallahi amma kana ganin dai in sace yi nawa na kamata yau ka kuma kan ku san da ya fi ka dai wacce ban gura kuma kana kamar ma dai mara mun saki ko wannan tele tele kace ya bi ka tsayi na afa gura hai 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 kai ba shi nan shi ka kai ka min kaya ba shin nan shi ka kai ka kai na kaya tashi kai da kace amma dinki da wuri yau wannan wai wannan ta mu yace amma dinki ka duba fa wannan kayan naka bai ma isa ba ka gani nan na yanka kayan nan naka bai ma isa ba eh hannu da ƙan na cire na samu wani yadi daban wanda zan maka zan ma aljihu amma ka zo kana ta wani wani wannan eh ba shi ce la ka shi mutunci da shi mutuncin ka ni ban ci ma mutunci ya rushe ya rushe ya ji dan Allah ka zo ka biyo ni nan baya dan baka wani yadi ka dinka dik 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 din da shagon nan da ban da wayan su na zo zan ma naka kuma kare ce mun je karbo ni baran je ba wannan bai shan mu kun jamu ya arradu Allah da kabilin da shela shi u banka what domin samun sababbin bidiyoyinmu da na subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita